wallahi tallahi gashi ga nan jiwo general muhammadu buhari yau ga mu ga buhari ai ko dai Allah ne iko Allah ne iko ranka ya dade Allah ya kara maka lafiya Allah ya kara lafiya Allah ya kara maka lafiya Allah ya kara lafiya Allah ya kara maka lafiya baba Allah ya kara maka lafiya baba Allah ya kara maka lafiya baba General Muhammadu Buhari Allah ne iko na zubar da kana da waya da wannan gina a can wajen garin kallon Buhari mama na'am mu student ne mu daga Bauchi ne mun zahar technology from Bauchi.